kunan ne kowa da kowa har na bayana duk wanda ya mankari ya soyayya da na yaddar ita juna amince zan aure shi ni diyar sarki ya mancin manjalojin dalla joyin ya jalibin jigibilin jujiyaki ya luye gagoyen yabo mai ambata manjalojin dalla joyin ya jalibin jigibilin jujiyaki kin taba mana kawalan hawi kin ce amma ja mayu ban Allah baka ci wa gaga sabon gashir mai dan gidan talakawa ka je ka neme gidan talakawa na yance da Allah na ci wa gaga shashe yan sheyi jake man baka ci wa gaga saba let's go bayo Allah ni kin taba waduwa tunda be ne mai hawa tsin ni tabe ki da hannu daya kika ma alƙawarin zaki aure ni za ta iya yuwa kato ne kai zaka iya imani wagga ƙarya ban amince da ita ba ta yi ba ni kuma kin ganni nan don matan da a duniya ga sun ce ba su so na amma ke kin taba ma alƙawarin zaki aure ni kai ma baka ci wa gaga saba ja gefe bayo Allah yanzu a take cike ba jawraci mun taba aure da ke har an ka samu dan da an ka samu shi sallau what haba bawun Allah ya wanga kazafi ka tashi kaman ƙarya wallahi wanga ƙarya ce na ce ya ga sakin ce duk wanda ya maki ƙaryar da kika yadda da ita zaki aure shi yanzu sadaki dai a dole in bada yeah! Yeah!